sai sa bana mantawa rasuwan sanata Ali Wakili da na je ta'aziyya na samu kofar gidan a cike, ministoci ne, kwamishinoni ne, tsofin gwamnoni ne, yan izala, yau an ci ga in ka je mahaikar sama waye da aka gayar, waye dan uwan mamacin, waye duk inna rididi. To ba na yi ta'aziyya sai na miƙe, ta zani idan mutum bai hana ni faɗi gaskiya, ko mu zare mu idan da aka yi ba da ka hana faɗi gaskiya. sai na tashi na ce to wannan abun da kuke fa bid'a kuke, manzo Allah bai ba bai ci ai ba, ya ma saba ma sunna. Nace a sunnan an yi ta'aziyya tashi ake a tafi, kuma ta'aziyya ana yi wa ƴan uwan mamaci. Sharaf sai wani malamin bid'a ya miki kawai zai ja inda da ni, to Allah ya taimake ni, bugu ɗaya na masa sai ya shiru, tambaya ɗaya na masa ya rikice, ce to zauna. Allah da iko bayan da na gama na zo fita sai ga mutane da suna fita, sai wani ya biyo ne ya ce malam Allah saka mai, mu wallahi mu ba mu sani, mun dauka sunna ne. Ce wallahi malam ba mu sani ba, kuma har ga Allah bai sani ba. Kaga wannan laifin waye? Malamai. Ya ce wallahi bai sani ba, kai ina fita ma na fita da mutane da yawa a wurin, ya ce suna ta bina, ce su ba sani ba, sun dauka ka zo ka zauna sunna ce. To wannan laifin malamai ne, sun ki su bambance me sunna me ba sunna ba. Sai ga Malam Ibrahim yayi wasiya ya ce kar ai masa, kuma dan je kofar gidansa ba samu kowa ba sai ƴaƴansa. Shi ne ce kai ina ma da Malam Ibrahim lokacin yana raye, tunda shine limamin sa yana huduba, ya birjuro da yawa in izala sun bari, tunda suna daukan gaskiya a bakin malaman su. Ma yawancin su ko ka faɗi magana ta gaskiya in dai kai ba malamin su sai su mata tawili. Ku ji tsoron Allah, Allah ya ku haɗu da Allah. Wannan maganar sarki. No. Wannan maganar abubuwan da zaka cira suna da yawa a cikinsa. Na farko ya tabbatar da kansa shi fekakken mara kunya, busasshen mara kunya. Ya faɗa da ma shi bai da kunya. Na'am. Ma hadisin Abdullahi bin Mas'udin wanda al-Imam al-Hakim al-Imam Tirmidhi sun rawaita. Manzo Allah ya ce duk mai irin wannan sifofin da ya kirgo ya jingina wa kansa, annabi ya ce ba mumini bane. manzo Allah ya ce laysa al-mu'minu bi ta'anin wala al-la'an wala al-fahish wala al-bazi. manzo Allah ya ce mu'mini bai zamto mai wannan sifofi guda hudu ba. Wani bayan yakan ƙara sifofin. Bai zamo al-la'an ba, mai yawan la'ana mutane ya tsine musu, wannan kuma ɗabi'ansa ne. Wala ta'an bai zamo mai sukan mutane ba, ko wala ta'an ba mai suka bane, wanda zai dinga sukan mutane, wanda a cikin wannan bidiyon kaga ya soki mutane da yawa a ciki, wanda a cikin ma har da malaminsa Malam Ibrahim inda yake faɗin babban limamin Gwallaga wanda ya rasu kwanan nan. Oho. Amma ya saba sukan malamansa. A kwanakin baya ya soki malaminsa. Akwai wani babban malami a Bauchi wanda duka Najeriya kusan an san shi. Ba ruwansa ma, shi bai taɓa zagin kowa ba. Kawai iya aikinsa ya karanta Alƙur'ani. Wanda ana ce mishi Alaramma Malam Yahuza. Malam Yahuza Bauchi. Malam Yahuza Bauchi. Na sai. Kwanaki ya masa rashin kunya wanda ya haife shi. Amma da ke mara kunya ne kamar yadda da kansa ya faɗa ba shi da kunya. Sai ga shi ya masa rashin kunya. Allah ya sa ya haifi aya makaranta Alƙur'ani masu kima da shauransu suka fito suka nuna masa in ya kuskure ya sake hawan kan dangansu, har yau bai sake ba sai da ya gane cewa ba zai iya ba. Yau kaga kuma ya sake durƙowa kan wannan malamin shi. Malamin sa ne, amma yana nuna kai Malam Ibrahim kaza kai baka iya sukan mutane ba in sun rasu sai sun bar duniya. Yanzu wanda yake suka a ciki ya ce ya je ta'aziyarsa, ni dan uwana ne, kuma wannan labarin da yake faɗi ina wajen. An yi haka kenan? Abin da ya faru, an yi sani maka makaryaci ne, bakin makaryaci ne. Abin da ya faru a wajen, zuwa ya samu ana addu'a, ya zo da niyan ya zo ya ta'aziyya. Da ke rasuwa ne wanda a lokacin jama'a sun ji rasuwan nan, an ji zafin rasuwan sosai.
sai rasuwa ne ya zama na fuji'a. Na'am. A lokacin kuma mutum ne wanda Allah subhanahu wataala ya bashi dama yana taimakon al'umma. Shiwa. Sannan kuma shi wanda ya rasu. Aha, masha Allah. Tunda ka ji ai abin da ya faɗi. Yana cikin wannan yanayin kuma sai Allah ya masa rasuwa. Sai ya zamto mutane kan sun zo daban-daban, an zo daban-daban daga ina ne duk yanda ka sani a kasan nan an zo. Amma ƙarya na farko da ya sai ce ya zo wajen ya samu ministoci, wallahi ƙarya ke ko minista ɗaya bai samu a wajen ba. Idrisu. Ko minista ɗaya bai samu a wajen ba. In kuma ya faɗi minista ɗayan ya kawo shi. Ba dai Ko minista. Duk masu zuwa sun zo. Wanda suke zuwa duk sun zo, ya ce ya sake ya samu tsofin gwamnoni ko tsofin gwamna ɗaya bai samu a wajen ba. Lokacin da ya zo babu wani gwamna da ya zo lokacin. Duk sun yi zaman su ma sun tashi saboda muna zama din lokacin su ma tare da su sukan zo su zauna amma lokacin da ya zo babu wani gwamna ba gwamna ko ɗaya a wajen. Amma kaga da ke makaryaci ne sai ya ce ya za samu tsofin gwamnoni. Ƙarya na uku da ya yi a ciki. Sai ya cewa wai da ya zo ma ya rasa masu waye ma ƴan uwansa duka kawai ya samu wai a hargitsa ne wajen. Ma'ana wani kalma da ya amfani da ita ta kaskanta shi da ƴan uwan nasa da shauransu. Wanda kana bin mutum gindi a gindi kana amfana da shi yau kuma dan bayanan he ka ci mutuncin shi ka zage shi. Ka ci mutuncin iyalansa. Kai kana tunanin naka iyalan da su ji daɗin an yi ma ubansu haka. A lokacin abin da zai baka mamaki sarki. Iyalansa masu karɓan ta'aziyya suna nan ko muna ciki. Amma a ciki sai da ke yana so ya soki ƴan izala ne akan zaman makoki. Sai ya ce wai he malaman izala a wajen. Kuma wallahi ƙarya yi musu. Babu wani mashhurin malamin izala a wajen kamar mashhuran malaman ɗariƙar da suke gwam. Domin akwai Shek Kabiru Yakub Al-Arabi. Malaman ɗarika na wurin ya zo. Malaman ɗarika ne suke suna nan a wajen. She ya zo. Hasali kuma addu'a ma ake yi ko malaman ɗarika ne suke addu'a lokacin. She ya zo. Ya zo. Ba shi ya sa kan mun bari shi cewa wai haramun ne ma kana halatta wurin inda. Yana zuwa sai ana bada salati. Shi kuma da ya zo da ya ga malamai ne sai ya tsaya a ta yanda yake sai fara dai wa'azi. Sai wani ya ce kuma wa'azin yana so ya dan kasan ya shigar da kansa ne. Karambani, na'am. A cikin wanda muke wajen dan uwana ne shi ma. Da ya ji wannan bidiyon yayi dariya. Ya ce lallai mutumin nan makareci ne. Ya ce kai malam zauna bai ma san shi ba shi bai ma san shi ne Idris din ba. Kai zauna. Da ya tashi an zauna da shi. Wallahi abin da ya ga masa kenan. Ai in ka gan shi ya gan shi fitsitsi ne. Ya ce kai zauna. Amma Idris da ya tashi aka zauna da shi. Shi ne ce masa zauna. Wannan kalmar da sai ya ce masa ana salati wa annabi kana magana zauna. Shi ya zaci yaro ne kawai mai hayaniya. Kai zauna. Kuma ya zauna. Ai wani fuska ya fi gaban mari. Shi ne kawai sun ci ma sai ya ce kai shiru. Shi ne sai kawai sai ya juya kawai ya jara ga masa. To lokacin da ya juyan nan hayaniya yake yi. Wannan hayaniyan da yake yin ne ta sa mutane da yawa suka ji su sun san cewa shine wannan mai tada fitina sai wasu suka fara fita a wajen. Tunaninsu tunda mutum mai fitina ne sai aka baka ce masa kai wannan fa shine wani fa Idris ne fa sai ce shine Idris din. Bai ma san shi Idris ba. Wallahi bai ma san shi Idris din ba. Amma Idris bai da kunya shine zai ke magana wai la ilaha. To ai baka ji ƙarin bai bane. Lillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutumin nan da iyalansa ka amfana da shi alkhairi nawa yayi maka. Yau ya rasu amma dan cin zarafi ka zo ka kama sunansa ka cewa ne baka fito ka yi taziyansa ka faɗa alkhairinsa ba sai yau dan kana so ka zagi wasu sai ka kamo sunan shi ka ci mutuncin shi. Kamo sunansa ka ci mutuncinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba dan manzo Allah ce mumini ba ba'an bane shi ta'ani ne mai sukan mutane ne. La'ani ne la'anan mai tsinuwa wa mutane ne.
yana la'antar mutane wanda shi ma mutane sun tsitsine masa yanda yake tsine mutane sun tsitsine masa walal fahi mumini ba mai alfasha bane mai zage-zage ne daga bidiyoyinsa yana zagin uwa yana zagin uba mutum ne mai zage-zage walal bazi mumini ba a samun mumini mara kunya yanda yace shi mara kunya shi mai rashin kunya ne zai kalli fuskan kowa ya faɗa duk abin da ya ga dama haka yake tuntuni yanzu in banda mara kunya ne shi kana tunanin zai zagi malam Yahuza Bauchi malam Yahuza Bauchi malami ne a Izala wanda aikinsa shine karanta alqur'ani ko kai dan dariƙa ne bara ka zage shi ba mutumin da aikinsa karanta alqur'ani shayi inda zaka bani dama minti daya ka san ya taba yin irin awaka lokacin da ya ga ake hoto da yan ɗariku kaman wani malamin su ne malam Mansur ko Isa Yalwa ko na'am shi da malam Jibril suka hoto ko menene ya zo yana ta zage-zage ya zo yan shi'a su malam Dahir yake cewa wai duk wanda zai halatta inda dan bid'a yake ko menene ya kira shi da kafiri da wasu ababa shi malam Dahir ya ce masa ai ka taba zuwa ziyara ka zo kai wa shak zagzagi yayi ƙarya ce ƙarya ne